Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan bidiyo namu wanda muke mai lakani da koyi Fizelab ta harshen Hausa, wanda muka ɗau tsawon lokaci muna tafiya step by step domin koya yadda ake amfani da Fizelab kuma ta harshen mu na Hausa. A koda yaushe ni ne dai naku Nawaz Sale wanda yake gabatar muku da wannan program ɗin ƙarƙashin jagorancin kamfanin Sale Tafa Global Resources Nigeria Limited. Insha Allahu Rabbi, a yau da mun ƙara wani course wanda yake tafe da wanda yanda da haɗa muna exercise book wato littafi na makaranta, to bangon littafin yau da mu gabatar. Sai ku biyo mu domin ku ga yanda abin zai kasance insha Allahu Rabbi. Da fatan kula bibiyan sauran program ɗinmu da muka yi a baya. A baya mun yi program wanda yake kunshe da invitation card, katin gayyata. To yanzu kuma in Allah ya sa da mu ci gaba da wannan. Wanda bai fahimta wancan ba zai ƙara zuwa YouTube channel ɗinmu na Musa 001 domin ya ƙara tabbatar da ya gane me ake yi. So mutum zai iya, da farko mutum zai fara duba wani background ne yake ganin ya fi mai, ko image ko yana da shi, ya danganta da wanda mutum yake so. So bari mu yi amfani da wannan my own. Abu na farko shine yadda za ka yi arrangement ɗin abunka, wato flyer front page ɗin takardanka. Abubuwan requirement ɗin da kake so is depend da ra'ayin mutum me yake so ya saka a ciki. Kamar ni ina so na yi don sa hoton mutum a ciki, inda so samu ne inda da logo ma in sa logo, in ba logo ma don bashi. To insha Allahu Rabbi mu je zuwa za ku ga yanda abin zai kasance. Na'am, to yanzu sai na je na kulle shi. Kar ku manta kamar da na gaya muku inda ake kulle datas, za ku iya kulle shi saboda ba zai motsa ba. Ko da an yi haka ba zai motsa, kun ga bai motsa ba kenan. Abu na biyu shine zan sa name. Abin da nake bukata dama akwai name na farko kenan cikin littafi. So in ɗalibi zai cika akwai name. Ga name ɗina. So ina ce don sa sorry. Wannan shine wanda name ɗina ke ɗauka.
kuke gani gashi mun sa hoto kuma ga wannan ma so hoton CEO na kamfanin. So yanzu na gaba da mu sa logon mu a nan sama, kuma kar ku manta akwai abu ɗaya da mu sa ba. So wani littafi ne kuma me wani kalar littafi ne, 60 leaf ne 40 leaves ne. So za ku je mu dan ku gani. Yanzu za mu sa logo na kamfanin da muke ma abun, in case ko da a ce ko na ɗan siyasa ne ya baku ko kamfani ne ta baku, ya danganta. Duk wani wanda ya baku haka za ku fitar da shi. Yanzu mu ɗauka wannan kamfani da take ɗaukan nauyin wannan programs din ita ta ba mu aikin nan. Wato Littafi Global Resources Nigeria Limited, ga logon ta kai tsaye. Sai abu na gaba shine abin da za mu yi kokari mu sa 60 leaves insha Allah. 60 so separate zai wahalan ɗauka, sai na zo control ɗina. Canja mai text abin da nake so ya min, yanda zai fita min yanda nake so. Abu na gaba ko na sa shi a texture ko na sa shi a ra'ayin da na ga fi contrast da ni. So barin sa mai texture in ga wani image ne zai fito mu. Wannan texture kar ku manta amfanin texture zai fito cikin rubutun da kai shine amfanin shi. Misali bari mu amfani da wannan. So sorry if you are sorry, let me use this. Kun ga abin da nake nufi? Ya fito mun cikin image din ya fito cikin rubutu. Sixty leaves. Tunana nan abin da za mu kawo shi ne left. Mun ga yadda za a yi shi kuma a sa shi. So S ba. I will lose the size to small size, so I will control it. So inda ran sashi zai kasance yana da duhu, dan sashi a white saboda haske. Domin ƙara ƙayata shi dan ya zo na yi stuff din shi. Yawwa. Amfanin nan da na sashi da yawa yana nuna mai yana so ya sauri zuwa ƙasa. Na rage shi saboda ba na son ya min sauri. Na'am, sai na je na kulle duk wani abu saboda kan na taɓa ya zo ya goce ya ɓata min setting ɗina. Na'am, kun ga yanzu littafi insha Allahu rabbi ya haɗu ya kuma cikakkiya. So in ka ga dama a nan gurin da ka ya ƙara wasu details haka, wasu abubuwa da mutum yake da buƙata a ciki ya ra'ayin mutum in ya ga dama. So COE Littafi Global Resources Nigeria Limited. Let me see, like I copy it, let me start facing. So live yayi. Size ɗina ina so na rage shi down sosai. So a wanga sai mutum yayi da gaske zai gani fa. Aha. So da na rage size ɗin sosai kuwa. A danganta da yadda na so biyan baran canja wani. Ko kuma dai baran na so na canja samfarin yadda na so na yi, amma baran just ƙara size ɗin.
saboda masu yi na sa white ba zai ba, amma dan iya sa mai green bai ba. So ina so kalan da zai fito a jikin shi ba tare da ka gani ka san wani kala ne. The next thing, then I will bold it, I will underline it. Oh, so the underline has been cut out. Yeah. Mu zo muku wannan amfani wannan nan gaba in Allah ya kai mu. Mun gaishe, amma yanzu ba za mu yi amfani da shi ba. To, anan muke kawo muku ƙarshen program ɗin wanda ni na Sale Musa Tafa nake gabatar muku ƙarƙashin jagorancin kamfanin Sale Tafa Global Resources Nigeria Limited. Kamar yadda kuke gani ga logo mu, wannan hoton da kuke gani shine wanda yake cewa Sale Tafa shine CEO na wannan kamfani, kuma shi ya bamu daman yin wannan program din, ya dau nauyin program din gabaki daya. So kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel din mu domin samun wasu ci gaba da wasu bidiyoyi da kuka rasa. So da mu tsaya a nan gurin in Allah ya so yadda, sai mun ƙara jin ku a na gaba. So ku ci gaba bibiyan mu don ganin yadda da ku ƙara hada back din littafi. Wannan front din littafi ne, na mi kokari mu fitar muku da yadda da yi back din shi very soon, nan ba da juma'a ba. Ku ci gaba da bibiyan mu, kar ku manta ku danna subscribe a YouTube channel din mu wanda yake da muka mai suna da Namusa 001. Ga wanda ba su sani ba, littafin din shi, sorry for the delay, Namusa 001 at youtubechannel.com. Wannan shine YouTube channel din mu. To wanda ba su gani ba za su iya tuntuɓar mu a wannan. So Namusa 001. Ana muke ce muku sai anjima, sai Allah ya ƙara haɗa mu a gaba.